kaɗan daga cikin shirin laure wanda zai zo muku wannan satin. Bari na je na kawo miki tiki sha ko sai kin watsa ruwa? A'a, kan na baka wahala bari zan. A'a. Haba Sumayya. Dan Allah karki ce komai. Ai in kika haka sai yanga kaman baki yafe mun ba. Ai na san baka da laifi. Abin da kai daidai ne. Yanzu ba gashi gaskiya ta yi halinta ba an wanke ni. Ita kuma za ka kai ta inda ta kai ni. Haka ne. Allah ya saka Laure da alheri. Gaskiya Laure ta nuna min soyayya. Ban san da me zan saka mata ba. Gaskiya ina buƙatar sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum Wa alaikum Wa assalam. alaikum assalam. Murja, daman rai kan garai? Lalla kuma hakuri, ƙananun munafukai kawai. Ke kuma wajen ki nazo. Na san abin da ya kawo ki kuma na san abin da ke tafe da ke Murja ki dakata ki ji. In ji me? Ai dama na san kin san abin da ya kawo ni mai farar kafa. Dan arzikin da mijina ya samu Allah ya kawo rufin asiri shine kike kokarin ki biki san yanda zaki ki kwasa to burin gaya miki wallahi mijina ya fi karfin ki. Ina sauraron ki. Yauwa mama. Dama na zo ne akan maganin aure na da shi saboda ya ce shi bashi da kuɗin da zai tura yayi maganin aure na. Shine naga ya kamata a ce na zo na dan kawo masa wani abu in ya so sai ya dan hada kawai sai ya kai kuɗin auren. To ai magana take ce ban fahimce ta ba Laure. A'a, kamar ya baki fahimta ba. Ranan nan kika ce baki san da me zaki saka min ba. To yau gashi baki san Laure bane. Tsakani da Allah bai kamata a ce ke kaɗai ce a cikin gidan nan ba. Kalli tafkekin gida ke kaɗai? A'a, ya kamata a ce ni ma akwai ƴar uwata a gidan nan. Na ringa zagayowa ina dan makulashi. Ko? A dan haka na yi jihadi, na raba ki da gidan yari, na raba ki da ɗaurin rai da rai. Don haka ga ƙanwata, ina so ta auri mijinki. Alaba ka yawan rai, muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya ba da gudunmawa? Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina, a ce na faɗi na mutu. Mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani ban samu ba. Ranka daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar shafa'u. Abin sai dai tarihi. Alaba ka yawan rai, kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras. Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka. Shifa'un. Me muke jira? Ya magarzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo. Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B. Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u daga yau matsala ta ƙare. Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabiya, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Gyara halin ki gyara ɗabi'ar ki Laure.